Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da haɗuwa da ni a wannan gida mai albarka. Sunana mai tarbiyya da fatan dukkanin al'umma kun waye gari cikin lafiya, cikin iko da ladafin Allah subhanahu wataala. Zan ba ku bayanin sirrin wannan abin na tumfafiya. Wato wannan abin ina da ayyuka da yawa da ake yi da shi na asarare, to amma yau ba da abin da ya shafi asarare zan ba da shi ba. Zan ba da shi ne akan abin da ya shafi matsalar gyaran kirjin 'ya'ya mata. Wato ke mata aure ce ko budurwa ce ke ko bazawara ce ke, kuma dai ya kike ki yi amfani da wannan domin gyaran kirjin ki, insha Allah ta'ala zaki gode wa Allah kuma zaki watsar da magungunan bature da kike amfani da su. Yadda ake yin wannan amfani ko yadda ake wannan aiki da wannan abin shi ne, zaki samu wannan abin, idan kika same shi zaki bude shi, in kika bude shi so zai bushe. Idan ya bushe zaki samu man kwakwa zaki samu, sai ki samu man kwakwar daidai misali, sai ki zuye wannan abin duka a jikin man kwakwa. Idan kika juye suka haɗa jikinsu ya jiku, wato ya zama sun zama ɗaya, sai ki ringa shafa shi a kirjinki duk sanda zaki bacci ko duk sanda kika ga zaki ya sha. In kika sa sai ki sa brizet kike manna jikinki, wato brizet ta kama ki tare da wannan da to ki haka so 3 a sati, ko ki safe da yamma so 2 a cikin sati. Ki ringa lura da yanayin jikinki. Na san daga wannan lokacin ba kowa za ki iya buɗe wannan sirrin ba gaskiya, sosai insha Allah ta'ala. Idan Allah ya dada ni lafiya, domin yanzu haka ina hanya ne zan yi tafiya, to idan na da insha Allah zan yi mana posting akan wani sirri na daban kuma ba wannan.